Aku mai bakin magana ne, yau ba shi kare bane tare da mutane. hannuna akwai wasika, Gurin shugaban kasa za mu mika ne. cikinmu ni ne speaker. Yi abin da ka saba dauki sakon ka mika. Ba mika sakon ba yayi sai mun aika, domin na ga tare da shi da wayan su mutane da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane. Mugwayen fadawa idan duniya ne, sai kun mutu ne ma sannan za a kara birane. Ko za ku tafi da kudi lahira ne, in ba haka ba menene ribar cutar mutane? Shugaban kasa wannan aikin ka ne, in mutum daya ya cutu a kasa silar ka ne. Domin kai ka ce mana mu zabe ka, in ka ci zabe talakan kasa zai daina kuka. Talaka har kudaden kamfen suka baka, uba yakan yi gaba da dansa idan ya kika. Ka ci zabe muka fito maka barka, garin murnar ka ci ne wani ya kashe mun kaka. Duk da haka mamana tana son ka, ka san me yasa sare da talaka yake maka. Karo na biyu muka kara zaben ka, saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka. Amma shugaba a cikin garin ka, 'yan ta'adda na bin mutane gidaje su yanka. In na tuna abun yakan sa ni kuka, wai yaushe ne talakan kasa ta zai da fika. Yanzu ma haka ruwan sama ake yi. Yawa, da Allah ku dana subscribe a YouTube channel din mu AC Good Comedians TV. Yawa, saboda muna sabon video za ku dinga samun notification, dan Allah ku danna, ku yi hakuri. Sai ku scrolling za ku dinga gani video din mu, dan Allah ku dana subscribe da alamar karrawa, dan Allah ku taimaka. Free ne subscribe, dan ne ko karrawa. Har da bet din da karrawa da Allah ku danna.